likita alqur'ani Allah likitoshi ba ku da adalci bashi na da dadi alqur'ani kin da uwan sai mai na riga alqur'ani ba taba yin wannan bashin ba me ya faru jauro kai bashi nake ka tashi likita kina bashi na cikin jin dadi likita ka zo ka tafi me yake faruwa wallahi jikin naka yayi sauki amma yanzu dai ina kawo naka wai dai da farko ma kafin a ga maganar kawo likita wai jikin wa kake bayani jikinka jikina kai likita da saura alqur'ani da ke wara yanzu ina kawo naka kawo shan ya tafi zai sayo mini ruwa ne da zai sayo mini to ai idan ya dawo ma ba sai an daura ma ruwa ba sakamakon mun ga jikinka yayi sauki insha Allah yau za a sallame ku za ku yi kai likita alquran ahirin nani ba za sallame ne likita saboda me ba za kai bar magana ka likita ni fa ni da riga likita kuma ina tani har abada kuma no wallahi kai su gogoji matan da na bar su alquran da su ji labari shi asibiti gurin marasa lafiya ne tunda Allah ya sa ka warke hawa likita wai kuma alquran ina koma ko alquran kawo alquran la gelbe doka bani ya she min kora da wuri ni kuma alquran halalun Allah ko can wai da wata ta ko alquran abin da zan ke to ai alhamdulillah sai da lafiya ake komai kaga likita da alquran likita hede gawata ku fita daga cikin wannan hede ku fita gawata amma alquran na samu wuri to ai gawa kai bayan mun magana kai zama ya marasa lafiya suna ta sha wuce ba da sai sha wuce ba suka san irin wannan abubuwan me yake faruwa ne Alhaji abin da ya faru dan fulani jikin shi ya samu lafiya wai ba zai tafi gida ba sakamako yana kwanciya a wannan katifa na kwarai kuwa kai gidi ba ya hakuri ka sai da sani ya muna magana da likita wai shin yanzu misali yanzu dai wani abu da ake ta yi me yake faruwa ne shi akan katifa ne yana kwanciya a katifa kuma wai baya so to shin shi bai san katifa asibiti ba a ainihin tafiya ita gida ko kuma hita ne tafiya gida abin da na bai shawara kenan ya samu alquran lokacin da yanzu me kike bukatar yanzu ni magana me kike bukatar alaji mun bayani kai alaji alquran lokacin da babban ma da kore kawo gun alquran shi aka gagaro no yanzu dai misali ina fahimce ka shin wannan shine damuwar ka alquran nawa ne wannan shine damuwar kwarai kuwa wannan katifa kwarai kuwa ji damuwar ka kyamma ga wannan kaje ka sai katifa dan fulani kafin wannan ga katin alquran likita alquran alaji kaga wannan alquran da ma haka kaga ilimin sauri alquran idan ya kasa ni alquran wajen zawaran mu kai sa suka mini baka bani sallah idan baka yazo kashe musu ni zai ta dinga dan kotu zamu to zakaka da takalma zakaka da takalma